Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan amfanin Google Map da yake wayoyin mu. Yan uwa, da a ce kun san amfanin Google Map da a guje kun ringa amfani da ita. Da haka yan uwa, ku biyo mu domin a yau zamu zayyano muku wasu daga cikin muhimman amfanin Google Map. Yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Yan uwa, wannan application da kuke gani mai suna Maps shine Google Map. To idan ka shige shi zai maka display kamar haka. Idan ya maka display kamar haka zai nuna maka inda kake, takamaiman inda kake. Gashi nan kun ga wannan mai alamar blue din nan da yayin wannan to inda nake kenan yanzu nan. Kuma zaka iya zooming din shi don inda wasu wannan da addresses da suke kusa kai gashi nan zai nuna maka. To a wannan application da kuke gani zaka iya nemo inda zaka tafi, kana so ka tafi wani wuri to zaka nemo shi kai searching din shi. Idan kai searching din shi zai nuna maka inda zaka tafi, minti nawa zai kai ka wurin a kafa, minti nawa zai kai kuma awa nawa zai kai ka wurin, sannan a mashin ko kuma a mota. Misali yanzu bari in searching wani shago gashi shi da coloring and design. To idan kai searching din shi a nan wurin search ka da zai maka searching. To kun ga yanzu ya gama searching Shamsuddin Tailoring and Designing Shop Clothing Store. Kun gani yanzu idan ina so in ga minti nawa ne ko kuma awa nawa ne zai kai ni a zuwa wurin, to sai in danna start din nan ko kuma can ko kun gani gashi nan kun gani yana min a minti 10 zan iya zuwa shagon a kafa. Kun gani gashi nan yana min iya da inda zan tafi. Kun gani gashi kun gani ga direction inda zan tafi har zuwa shagon. Gashi nan kuma sannan kana tafiya zai ringa maka kai kwana zuwa wuri kaza, kai kwana zuwa wuri kaza, kowane kwana da kowane lungu da kake zaka bi ka tafi har zuwa shagon zai nuna maka. Sannan kuma a cikin wannan map din zaka iya saita address din gidanka. Misali zaka iya saita address din shagonka, address din yanka. Misali yanzu ni da yake ni nan na taho Kano ne yin wani abu, to nayi setting address din gidanmu inda na sa my home. Yanzu misali bari in search my home. Ga my home ai sai gani gashi nan my home. Yanzu bari ku ga in direction kun ga direction my home daga inda nake kun ga nan a Gantasa Road. To nan gurin gashi nan zai nuna min gashi karban a cikin awa 6 zai kai ni har gida. Kun gani gashi nan fadin da rafi zuwa my home din. Kun ga yanzu gashi ni in Kano ga my home yana can. Kun gani gashi nan ina wajen a Niger State. Kun gani gashi nan Abuja. Kun gani gashi nan my home zai kawo ni har gida, da kuma gashi nan a cikin awanni nawa ne zai ni har nan. Amma idan bidiyon nan namu ya burge ku kuma sannan kun amfana, dan Allah ku danna subscribe saboda a bidiyon na gaba za mu nuna muku yadda za ku saita gidanku da kuma shagon ayyukanku a cikin wannan Google Map ta yanda ko da misali wani ne bako zaka ga mai kawai ya shiga Google Map ya search wuri kaza, zai nuna mai karfin zai kawo shi kuma sannan zai nuna mai kowanne direction har zuwa shago kuma zuwa yanka ba tare da ka tsaka na wani wahala ba. Ma'assalam.